Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Turkashi shahararren mawaƙi a ƙasar Najeriya na jam'iyyar APC a fagen siyasa na shirin ficewa daga jam'iyyar ta APC zuwa komawa jam'iyyar NNPP daga jam'iyyar APC ɗin. A wasu rahotanni da mawaƙin ya bayyana a kwana-kwanan nan su ne suke bayyana cewa yana shirin ficewa daga jam'iyyar ta APC zuwa jam'iyyar ta NNPP ɗin, don a yanzu yana shirin tsara wa shugaban jam'iyyar ta NNPP ɗin waƙa. Don a yanzu shahararren mawaƙin ƙasar ta Najeriya Dauda Kahutu Rarara na shirin waƙe injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da dai ba sa shiri a tsakaninsu. To kai dai mai saurare gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Shahararren mawaƙi a ƙasar ta Najeriya Dauda Kahutu Rarara na shirin ficewa daga jam'iyyar ta APC ɗin a fagen siyasa, duk da dai an san shahararren mawaƙin ƙasar ta Najeriya yana yi wa jam'iyyar ta APC waƙa har abada. Tun wajen shekaru da dama yana yi wa jam'iyyar ta APC waƙa, amma a yanzu yana shirin ficewa daga jam'iyyar ta APC ya koma yi wa jam'iyyar ta NNPP waƙa, duk da dai wasu alamu ne suke bayyana wannan dalili. Kuma a yanzu mawaƙin na shirin waƙe injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da dai kowa ya san ba sa shiri a tsakaninsu, amma mutane suna ta mamakin ta yadda za a yi Dauda Kahutu Rarara ya waƙe injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya yadda da shi. Duk da dai an san Dauda Kahutu Rarara yana da cin amana, yanzu sai ya yabe ka zuwa wani lokaci kuma sai ya zage ka. A yanzu dai an bayyana dalilin da yasa Dauda Kahutu Rarara yake son ficewa daga jam'iyyar ta APC zuwa jam'iyyar ta NNPP, saboda an ki a bashi mukami a lokacin da Bola Tinubu ya ci zaben ƙasar ta Najeriya.